jihadi da ran shi ala ta'allumil huda, kai gwagwarmaya ka duk yadda za ka yi ka yaƙi shaitan da je ka koyi shirya. To yanzu don Allah haka ake jama'a, Allah ya shirya da mu. Nau'i na biyu, mutum ya jihadi akan aiki da ilimi. Wannan jihadin ya fi na farko kuma, ka yi jihadi wajen ka koya, ka yi jihadi kuma in ka iya ka yi aiki da sanin. Sannan sai kuma nau'i na uku shine jihadi wajen da'awa, wajen yada wannan ilimin da karantar da wannan ilimin. Idan ko ba haka ba to hukuncin waccan aya ta cikin suratul baqara zai hau kanka, waɗanda suke boye ilimi. innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, wanda suke boye shari'a da gaskiya da Allah ya saukar, Allah yana la'ana. Wannan jihadin shine